Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi muku barka da kasancewa a cikin YouTube channel namu mai albarka na R-Web3 TV. Ina roƙon Allah ya kare mu daga dukkan sharri, ya haɗa mu da dukkanin alkhairi. Idan ba a danna subscribe da alaman ƙararrawar sanarwa ba, a daure a danna kuma a yi like na bidiyo. So a wannan bidiyo zan nuna muku wani sabon dafin project. Ga waɗanda ba su san irin wannan dafin project ɗin ba, ba irin sauran mining ne da ake buƙatar claiming da sauransu ba. Dafin project doesn't stress you at all. Babu ruwanka da zuwa faman claiming da typing ko wani abu. All you need is to connect them in your browser. As long as you are active online, you are mining. Shi yasa da dama masu participating a testnet airdrop datan su zaka same shi 247. Sai inda wata laluran da zai sa network nasu ya zama off. So if you have a laptop, zan iya cewa participating a cikinsa ya fi daɗi ko kuma wani daman ne na yin multiple accounts. This dafin project is called OpenLoop. And wani abun burgewa da project ɗin tun a yanzu sun yi raising $15 million. Idan kun duba handle nasu na X, za ku ga sauran bayani. Don haka idan ka san ka yi missing na sauran dafin projects kuma ka shirya a fara tafiya da kai, you just start it now and today. Abin da za ka yi da farko shine ka yi download na Kiwi browser or Mises browser. Idan kuma kana da shi fa ni'ima. In ba ka da shi, Kiwi browser or Mises browser. Kar a ce za a yi amfani da Chrome browser domin ba za a samu ma yanda ake so ba. Idan kana cikin Telegram channel namu, za ka duba link da kake ganinsa kamar haka, kake kallo. Idan kuma a YouTube kake watching, sai a duba description or pin post da ke comment section. So abun ba wani wahala ne da shi ba wajen yin register. Za ku clicking akan wannan link ɗin na farko. In ma a cikin Chrome browser ne, in kun ji abin da kuke buƙata kawai ku yi register. A wurin account za ku sa suna, ba wani account na daban suke nufi ba. Suna ne like kawai ka sa Auwal. Email, password, kai confirmation na password, wurin referral code gashi nan sun saka maka. Sai dai idan copying link ɗin ka yi ka je cikin Mises ɗin ko Kiwi ka yi pasting a ciki, to a nan kana buƙatar da ka saka referral code. Referral code ɗin yana nan za ku iya copying ɗin shi sai ku yi pasting a can. Amma in directly ka shiga daga wannan link ɗin, ba ka buƙatar sai ka rubuta referral code a jiki. Verify you are a human. Za ka taɓa kan shi. Sannan sai ka danna create account. To bari mu creating ɗin account ɗin. So kamar yadda kuke gani bayan mun cike komai za mu danna create account. Shikenan mun yi creating account ɗinmu. So ba za mu yi log in ta wannan browser da ya taking namu a kai bane ba. Maybe default browser naka wa Chrome ne ko kuma wani browser daban. So kawai za ka dawo. So za ka zo kan link na biyu. Gashi nan wanda aka sa copy the link ka je ka buɗe akan Kiwi or Mises. So abin da za ka yi, za ka copy na link ɗin. Bayan ka yi copy za ka yi minimize. Sai ka taho cikin Mises. Na fi jin daɗin amfani da Kiwi, so amma tunda zan nuna muku ne, zan nuna muku a cikin Mises tunda already na riga da na yi opening account ɗina a cikin Kiwi. So a nan za ku yi pasting. Shi ma zan nuna ne saboda wanda ba su san yadda za su dinga adding extension ba in aka ce a yi adding. Bayan na yi pasting, da ya buɗe muku kamar haka, ga wanda in aka ce a yi adding extension ba su san yadda za su yi ba. Wannan link ɗin da aka ba ku aka ce ku pasting a jikin Kiwi ko kuma Mises. In kuka yi pasting zai buɗe ne kamar haka. So idan ya buɗe ɗin, abin da za ku yi nan wurin da aka sa add to Chrome. Gashi nan add to Chrome. Shi kawai za ku yi clicking a kai. Zai kawo muku wannan surutun za ku danna OK. Za mu jira shi ya gama. To shikenan ya yi adding extension. In dai a Mises kuke, a nan wurin shine wajen extension da kuka yi adding, to za ku yi clicking a kai. So ga inda aka sa OpenLoop. OpenLoop sai ku clicking. Kuna taɓawa
To yanzu kawai abinda za ku yi shi ne ku danna continue. Yauwa ga shi za mu shigar da login details namu, bayan mun shigar za mu danna login. So kuna danna login ɗin, so ga shi homepage na Openloop ya buɗe, sai dai I don't know ko don akan Mysys browser ne, but da muka buɗe akan Kiwi, ko kuma na ce lokacin da muka yi namu registration ɗin, in ya buɗe maka kamar haka daga nan ɓarin za ka ga ya sa disconnected, baya connected directly da wannan connection quality ɗin. So idan ya sa maka haka za ka fita ne ka shiga cikin extension. Like inda Kiwi ɗin ka yi amfani, wannan dot ɗin da kake gani shi za ka clicking a kai. In kai clicking to sai ka nemi extension ɗin da ka yi adding na Openloop, sai kai clicking a kai, kana shiga shi kenan. Ba za ka fita daga wancan page ɗin da ya sa maka disconnected ba. Amma inda Mysys ɗin za ka yi amfani, shi kenan lahiya lau. So kun ga a nan ba mu yi tax na komai ba, amma saboda connection quality ɗinmu da yake running, ga shi har mun samu total earning point na 0.14. Idan har datan ka a buɗe yake, so wannan connection quality zai dinga running wanda zai ke baka earning ɗinka a koda yaushe. In kuwa har datan ka na kashe to baka da earning. So daga nan kuma yauwa ga shi daga ƙasa za ku ga an sa complete tax, za ku je ku yi completing tax ɗinsu. Ga shi nan, wanda almost in kun yi gaba ɗaya kusan 2000 ce za ta fita. So bayan kun yi completing tax, za ku zo wajen option, za ku taɓa wurin referral idan za ku yi referring na mutane. Ga referral code ɗinku nan, za ku iya ƙara dannawa ku danna tax idan ba ku cinye tax ɗin ba. Ga dashboard wanda yake nuna maka total point naka, ga kuma home. Shi kenan abun ba wani wahala ne da shi ba sosai. A yi ƙoƙari a cinye duka tax ɗin. Na wani ƙarin tunatarwa da zan muku da irin wannan project ɗin shi ne, don't just register and forget them. Ana samun irin wannan matsalan, wanda sai lokacin eligibility ya yi ka je ka ga an sa maka you are not eligible. So maganin ma kar a soma, in kana tunanin ko da ka kunna data naka ba za su fara running direct ba, sai ka dinga zuwa kana refreshing na wannan browser da kake amfani da shi. Ka tabbatar dai connection quality yana moving, kuma earning ɗinka yana shiga. Ka je ka ci gaba da sabgoginka, za ka iya ijiye wayanka ka tafi ka bar ta in dai data a buɗe yake, komi lahiya lau. Fatan nasara da sa'a. Kar a manta da danna subscribe tare da liking na bidiyon namu. Za a iya joining Telegram channel ɗinmu ta hanyar danna description, a duba link ɗin da yake ciki.